Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. Abinda za mu kira a bidiyon mu na wannan mako shine fankan kwali. So za mu yi amfani da wannan kwalin da kuka gani a gabana mu kera fanka da shi. So wannan sauran kwalin da muka yi amfani da shi ne a makon da ya gabata a inda muka kera jirgin ruwa. So idan kana so kalla bidiyon mu na makon da ya gabata a inda muka kera jirgin ruwan to na je mana link ɗin a ƙasa za ka iya buɗewa domin ka kalla. Idan kuma zuwanka na farko kenan a YouTube channel mai suna Arewa Fasaha, ba ka manta ka danna subscribe sannan kuma ka ba mu like domin duk bayan kowane mako za mu riga haɗewa tare da kai. Abin da za mu yi a yanzu bari mu fuskanci aikinmu na wannan mako. So wannan motan da shi za mu yi amfani wurin kera fankan namu. Wannan kuma switch namu kenan, wato makunni. So wannan kuma igiyan batirin namu kenan wanda za mu connecting nasu kamar haka. So inda za mu connecting nasu kamar haka yanda kuka ga ina connecting nasu. So wannan kwalin da na yanka shine ainihin jikin fankan namu wanda za mu fara har hada su kenan. Kamar da yanda kuka ga na fara manna shin nan, haka za mu manna su ɗaya bayan ɗaya. So idan kana buƙatar irin motan da muka amfani da shi a wannan fankan, za ka iya samun shi a cikin DVD ko kuma CD. So wannan shine mazaunin fankan namu. Sannan za mu ɗauko ainihin motar namu da kan batirin mu sa su kamar haka. Sai mai gluing nasu kamar haka yanda nake gluing a nan gurin. Kamar dai haka yanda kuka ga yin nan. Yanzu nan za mu sa ainihin sandan fankan a jikin mazaunin shi. Za mu ɗan fasa domin switch ɗin ya samu gurin da zai shiga kamar haka yanda kuka ina tura shi nan. Aha, shi ma kan batirin za mu saka shi a ciki tare da switch ɗin. Sannan zan ɗauko glue sannan mu gluing nashi kamar haka yanda kuka ga ina gluing nashi ɗin nan. So sai mu manna su da juna kamar haka. So shi ma motan bari mu sa shi a mazaunin shi ta saman sandan fankan namu. Aha, kamar dai haka yanda kuka na manna shi nan. So zan ɗan gara mai glue saboda abin ya kama da kyau. So yanzu za mu samar ma ainihin fankan namu da kariya wato cover. So wa'annan su kuma da su za mu kira farfelan fankan namu. Su ma za mu manna su kamar haka yanda kuka dai ina mammanna su nan. So wa'annan ainihin kunnuwan farfelan su za mu mammanna a cikin ainihin tushen fankan kamar haka. Yawwa mun manna shi kenan, so za mu sa shi a jikin motar namu. Aha, kuma yana juya daidai. So a nan gurin kuma za mu gluing wannan kafafuwan da ainihin wannan cycle ɗin wanda shine zai zama kaman kwandon ainihin propeller namu. Za mu gluing nashi kamar haka. Za mu yayyanka kafafuwan. To za mu sa wannan saboda mu samar mai da sarari a tsakanin su da ainihin kwandon, kada fankan ya rinka kokan ainihin jikin kwandon. So za mu ƙara gluing nashi ya kama da kyau kamar haka.
So za mu manna kwandon namu da ainihin jikin fankan namu kamar haka yadda kuka na manna shi nan. So yanzu abin da za mu yi shine za mu samar ma ainihin switch ɗin namu da mazauni a jikin mazaunin fankan namu, wanda za mu fasa shi kamar haka yadda kuka na fasa nan, sai mu saka shi a ciki. Za mu gluing nashi saboda ya kama. So yanzu za mu mayar da ainihin wayoyin da muka manna a cikin switch ɗin. Wannan batirin da shi nake so mu yi amfani a cikin fankan namu 9 volt, so shi ma za mu sa shi kamar haka. So wannan ainihin kwalin shine ƙasan fankar namu, wanda za mu sa glue mu manna batirin da ƙasan fankan namu tukuna. Sai mu maida ainihin mazaunin kamar haka. Mun kammala fankar namu kenan. Fankar na bada iska fa sosai, ba laifi. Bari mu sa leda mu gani. So an muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako, inda zan ce muku sai mun haɗe a mako na gaba.